Assalamu alaikum yan uwana masu koyo. A yau mun zo muku da waɗannan kalmomi naku da kuke ta'ammali da su yau da kullum, amma furucin su bamu cika bambance furucin su ba. So wannan kalma ta farko ita ce mene? Science. S-C-I-E-N-C-E. Wannan kalma mun ta ce science. Me ya kwata mu ce? Science. Furucin wannan kalma shine mene? Science. Me science shine abin da ya shafi kimiyya. An fahimta ko? Misali, science help us understand world. Science help us understand world. Kaka ce science. To wannan S-I-G-N ita ce zaka ce mene? Sign. Wannan shine sign na alama. Amma na kimiyya ce zaka yi science. Ayar, ga san da ke wurin a wurin ayar saboda ka science. Wannan me zaka ce? Sign. Wannan ba ruwanka da wannan G din, letter G din is silent. Saboda ka ce zaka yi sign. Misali na alama. Can you read the sign? Can you read the sign on the wall? For instance, can you read the sign on the wall? Ma'ana zaka iya karanta sign din da yake kan bango, kun ga wannan sign kenan, amma wancan science. An fahimci bambancin su? Very good. Sai ta gaba shine mene? Wannan da muke ce mata quiet muke cewa kuskure ne. Q-U-I-E-T. Kamata yi ka ce quiet. Me zaka ce wannan? Quiet. Be quiet. Be quiet. Don't say keep quiet. So you have to say what? Keep quiet ba keep quiet ba. In ka ce keep quiet, keep quiet to kayi ma kalmar ta'annati. Ma'ana kayi ragar kalmar. Me yasa ka ce keep quiet or be quiet please. An fahimta ko? To wannan fa sai ta gaba ce Q-U-I-T-E. To ita wannan ce zaka ce quiet. Me zaka ce wannan kalmar? Quiet shine furcinta, shine bambancin wannan quiet, wannan quiet. Quiet na nufin abin da yake completely ko abin da yake very, ana amfani da kalmar ne misali in ka ce quite okay, quite good. The performance was quite good. Kun gani ko? Quite good, amma wancan quiet. An fahimta? Very good. Kun ga an ka ce the performance was quite good, ma'ana kamar ka ce was very kenan. An fahimta wannan kenan. To wannan quiet, wannan quiet. Don Allah an fahimta? Sai kalma ta gaba me bambancin wannan da wannan in kuka lura ku ga wannan Q-U-I-T wannan bambancin su wannan da cewa quiet bambancin E din nan ne haka ne to wannan ba shi fice zaka yi quit me zaka furta wannan quit just say quit misali he is planning to quit the job he is planning to quit the job kun gani anan gurin wannan quit na nufin to stop ko ya bari yana shirin barin aiki. To kun ga wannan quit na bari, wannan quiet, wannan na shiru kuma quiet, wancan science, wannan sign. An fahimta bambancin su? To wayannan shine furcin wayannan kalmomi. Nagode mu haɗu a na gaba.